cewa fa take yi da farko, ta ma yaudari iyayenta, ta ce biki za ta je, ƙarshe ta je ta zauna da shi kwana ɗaya a hotel. Ta yi amfani da wannan damar ta yanke mishi gaban shi. Na kuma shiga comment section mata da yawa suna normalizing abin. Mata ku ji tsoron Allah ko in ce mu ji tsoron Allah. Wato idan ƙaninki ne ko yayanki ya ce yana son wata, wani dalili nasa ya hana shi aurenta, shi kenan ya dace a kashe shi? Zan kunna muku bidiyo a gaban wannan maganar nan tawa, inda wannan baiwar Allah ta fito take faɗan asalin gaskiyar abin da ya faru da wadda ta yankewa saurayinta a mazakutan shi. Inda hakan ya jawo cece-kuce a kafafen sada zumunta kamar TikTok da kuma Facebook, inda wayansu suke ta sharhi suke ta batutuwa da kuma zantuka a kai, inda wannan baiwar Allah ta fito ta yi maganganu masu muhimmanci. Bari in kunna muku ku ji a ƙarshe, za mu so da ku faɗa mana ra'ayoyinku, sannan ku danna mana subscribing da alamun ƙararrawa. Jama'a Allah ya sa mu dace. Cewa fa take yi da farko, ta ma yaudari iyayenta, ta ce biki za ta je, ƙarshe ta je ta zauna da shi kwana ɗaya a hotel. Ta yi amfani da wannan damar ta yanke mishi gaban shi. Na kuma shiga comment section mata da yawa suna normalizing abin. Mata ku ji tsoron Allah ko in ce mu ji tsoron Allah. Wato idan ƙaninki ne ko yayanki ya ce yana son wata, wani dalili nasa ya hana shi aurenta, shi kenan ya dace a kashe shi? Ko a yunƙurin kashe shi? Ku ji tsoron Allah, kuna ta normalizing abun. A ji ga comment section ɗin wannan bidiyon yarinyar. Sai normalizing ɗin abun kuke mata. Kuma haka ya dace? Ko kuna ganin cewa a ci gaba da kashe maza shine hanyar da ta dace? Kisa fa, ka raba mutum da duniya, wa ke raba mutum da duniya in ba Allah ba? Ku ji tsoron Allah. Sam wannan hanyar wallahi tallahi ba mai bullewa bace ba. Ba mai bullewa bace ba. Kuma da farko ki sani ke kin cuci kanki. Kin cuci iyayenki. Gaba ɗaya ma ni in zan iya saka ma ni abin a ma'auni na wani wannan ma'auni na ne ma kanki kika cuta. Har za ki iya baro gidan iyayenki ki ce kin tafi biki ki je ki kwana da shi a hotel ki amfani da wannan damar ki yanke mishi gaban shi, me yake nufi? Ba mijinki bane ba. Kin ce kin je kin wanke mishi jini. Mijinki ne? Da irin wannan ɗabi'un ne zai aure ki? A irin haka ne zai aure ki? Bayan ya san cewa kina yi wa iyayenki ƙaryar cewa za ki je biki ko suna ko wani abu, ki zo ki haɗu da shi? Ku kwana da kwanaki? A hakan ne zai aure ki? Kuna ɗaukan maza kamar ba su san me suke yi ba? Kamar wawaye ne su? Ke ce wawiya? Kuma abin da duk shekara shidan ba shi ya ja ki ba, ke kika ja kanki. In kin san me kike ta za a yi tsaya wannan lokacin? Har ya kai ga matakin da za ki kashe shi. Tunda yankunan kashe shi kika yi. Tunda a kowane irin hali zai iya mutuwa. Mata ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah. Ta yi babban laifi, ta yi babban kuskure, ta aikata babban zunubi, amma cewa kuke yi ta yi daidai. Ta yi daidai. Mata ku ji tsoron Allah, ba haka ya dace mu yi ba. Saboda idan ƙannenmu ne ba za mu so a musu haka ba. Idan yayunmu ne ba za mu so a musu haka ba. Don mutum ya ƙi aurenki ba shi yake nufin za ki raba shi da duniya ba. To amma shi kenan. In haka kuke ganin za ku yi ta yi, to Ubangiji Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace. Allah ya ba wa malamanmu iko su ci gaba da fitowa suna gaya muku gaskiya. Kuma Allah ya ba ku ikon ɗauka. Allah ya ba ku ikon ɗauka mata. A ƙarshe shawara ta anan shine ku maza idan har ka ga cewa kana tare da mace, ka ga cewa a'a wannan ba ta dace da aure na, ba ta dace in aure ta ba, to abin da ya kamata shine kafin ka rabu da ita lokaci guda, ka dinga jayewa a hankali, har ta ji cewa ta fara sabawa da rashin ka. A haka har sai ka tafiyar ka, sai ka je ka nemi wadda kake ganin ta dace ka aure ta, sannan ku daina ɓata musu lokaci. Tabbas da ciwo dukkan su wa'annan guda biyu dukkan su masu laifi ne, to ba da su ba akan su nake magana ba. Akan wannan normal abu da yake faruwa ne. Idan ka san baka san mace, ka ɓata mata lokaci. Ku ji tsoron Allah kuma ka ku ɓata wa mata lokaci. Ku bar su je samu wanda ya dace da su aura. In ka zo ka ɓata wa mace lokaci, kai ta ce mata zaka aure ta, kai ta ce mata kana nan duk wanda ya zo ka kore shi.
kuma kai ka san a zuciyarka cewa ba auren ta za ka yi ba. So kan me haka? Hakan yana fusata mata, suna jin babu daɗi. Kuma mata tabbas hanyar kisa da kuka ɗauko ko kuma hanyar yi wa mutum hukunci a karan kanku wallahi ba mafita ba ce. Mu haɗu mu gyara, maza ku gyara, mata ku janye wannan abun. Ku janye ba amfani. So mata mu yi haƙuri. Kuma maza kuma da Allah a gyara Allah ya sa mu dace. Na gode. Fatan kun ji irin zantuttuka da kuma batutuwa da wannan baiwar Allah take yi. Shin kuna ganin laifin namijin ne ko kuma laifin mace ne? A cikinsu waye ne ya jawo wannan matsala? Za mu so da ku faɗa mana ra'ayoyinku, sannan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa da za mu ci gaba da kawo muku labaruka daban-daban na Kannywood da ma na arewacin Najeriya baki ɗaya. Kada kuma ku manta, ku yi sharing na wannan bidiyo.